Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata, yara da manya na jihar Kano baki daya. Ina son yin amfani da wannan damar domin in ba ku hakuri a game da wasan da zan gabatar a Hajji Event Center ranar Lahadi. Wannan wasan ba zai yi ba a dalilin censorship board sun tura faɗa musu cewa sun dakatar da wasana, kada in je in yi wasa sai na je na yi clearance. Da haka a yi haƙuri. Sannan kuma tun kafin sallah ta zo suka kira waɗanda suke wasanni har da gidan solo da muke dan zagayawa, duka suka sanar da su cewa ba sa buƙatar wani mawaki ko kuma wani ɗan fim ya zo wurin wasa ya yi waƙar siyasa, wanda dukkan mu ba wasan siyasa muke yi ba. Abu da na sani shine kawai a kaina ne aka ƙirƙiro wannan abin, saboda ni ne nake hawa kan stage nake wakan cewa in nake waka nake ce in naga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in naga dama a gidan Abba, in naga dama a gidan Sunusi Lamido. Wannan ba siyasa bane, saboda ban kira PDP ko APC ba. Ra'ayina ne wannan aka tauye shi. A dalilin wannan ne yasa ko ga gabaki dai wannan sallan ban yi wasa a Kano ba. Ina da wasa kusan guda 5 zuwa 7 duka ne kansilin din su, sai na bar na Hajji Event Center saboda naga cewa nan ne kadai inda yara suke zuwa, so in ma za a yi wani shin mutunci ko hayaniya ba za a yi a wurin masa albarkacin yara. To shi kuma gashi nan yanzu shi kuma sun aiko cewa lalle in je in yi clearance. To abin da na sani shine na tafi Ghana na yi wasa, ba su taba ce in je in yi clearance ba. Na tafi Niger na yi wasa bila adadin, ba su ce in je in yi clearance ba. Na tafi Kamaru, na tafi kasashe da yawa, duka na yi wasa. Sannan kafin wasa na tun daga ranar sallah har zuwa yau, sannan kafin wasa na artist da yawa da yan fim duka sun yi wasanni kuma babu wanda ya je clearance a censorship board sai a Adamu Zango. So da haka ina so in gaya wa masoya na ne jihar Kano cewa dukkan su dai suna kallo, duniya ma baki ɗaya suna kallon irin halin da nake ciki na irin wannan abubuwan. Kullum na fito ne magana, mutane da yawa suna gani kamar kawai kirkira ne ko kuma wani abu. Babu kirkira a cikin abin da nake, babu shari. Rayuwa ce kawai da ake ciki wanda sun hana ni in sakat a cikin jihar Kano yin abin da nake so. Kullun zagi na a social media, kullun zagi na a cikin locations sun ana aiki, duka an taru lalle sai an ga bayana. To abin da nake so da ku shine ku gane ni Kanawa ina son ku. Wataƙila ba lalle in ƙara dawowa jihar Kano in yi wasa ba, tunda ba ni ne na dakatar da kaina ba, sun su shigo ne suka dan haƙƙina. Don haka na gode da irin soyayyar da kuke yi min, kuma na gode da irin addu'o'in da kuke yi min yan uwana. Sannan kuma ni Adamu Zango na rantse da martaba ma'aiki, ba na tsoron kowa. Dukkansu da suka haɗe kai lallai sun ga bayana, wallahi ba na tsoron kowa. An kama Oscar, kafin Oscar na je prison na yi wata 2, kuma har yanzu ban fi karfin a kama ni ba. Kuma har yanzu na sani cewa in dai a garin nan ne za a yi mulkin mallakan da aka saba mana cikin masana'antar, a kama duk wanda aka ga dama ko kuma wanda baya yin abin da suke bukata. Saboda haka ta koma siyasa. Wannan dalilin ne na ce to tunda Kannywood ta koma siyasa, kamar jam'iyya ce ta PDP APC, to ni ba na son rika yin siyasa. Na fita ce ba zan, na fita daga cikin wannan masana'antar saboda me, saboda ya koma siyasa. Zan je, to don haka ina so al'umma masoyana su yi min adalci, da dukkanin gwamnati da suke cikin gwamnatin Najeriya su yi min adalci ko kuma su yi mana adalci akan abin da ake yi. Don haka ba wani bane ya kawo ne ya koya musu sana'an nan, ni ne kokari na shigo na yi hozulin na kawo wannan wuri, Allah ne ba ni. Don haka duk yadda kuke tani cewa za ku yi, wallahi ba za ku ga bayana ba, saboda na san kan gaskiya nake. Kuma da ni da ku baki daya ku sani cewa komin daren dadewa gaskiya za ta yi hannunsa. Duk waɗanda suke zaune a